Allahu alaihi wa sallam da farko dai da annabi za mu fara wanda baya jin bari shi kadai ne ya tsira gani sarki mai tayar da matattu duka dan gatan Allah gatan kowa gatan aljanu haka wanda ya so shi Allah yana son shi haka wanda ya ji shi sai Allah ya gona koma waye shi kadai ne ake yi masa soyayya soyayyan da ake yi mai wannan ya zarce uwa ya zarce uba soyayyan da ake mai ya zarce hankali ya zarce kwakwalwa wanda soyayyan da ake mai ya zarce dukkan wani abin da ya halitta shi kadai ne zaka so shi Allah ya soka shi kadai ne zaka so shi Allah ya daukaka kai daraja ka shi kadai ne zaka so shi Allah ya baka dukkan wani tanadi wanda yayi tanadi a duniya da kiyama shi kadai ne zaka so shi Allah ya saka aljanna shi kadai ne zaka ji shi Allah ya gona ka shi kadai ne zaka so shi Allah ya ce na baka dukkan wani girma da daukaka shi kadai ne zaka so shi Allah ya ce ai kai ne nawa shi kadai ne zaka ambace shi Allah ya ambace ka shi kadai ne zaka ambace shi Allah ya kira sunanka shi kadai ne zaka ambace shi Allah ya yi majinjina ne bo shine dan gata Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam assalatu wassalamu alayka ya habibu gaba daya assalatu wassalamu alayka ya habibu masoyin Allah assalatu wassalamu alayka ya Abdullahi babban bawan Allah assalatu wassalamu alayka ya kairu khalqillahi mafi alkhairi a cikin halitta assalatu wassalamu alayka ya hibzullahi shi kadai ne farin dinar Allah assalatu wassalamu alayka ya mai ganin aljanna da tafin hannun shi gaba daya assalatu wassalamu alayka ya wanda yake kiran gawa ya zo kusa da shi ya gaisa assalatu wassalamu alayka ya wanda ya miraji ya ga Allah gaba ki daya assalatu wassalamu alayka ya wanda Allah ya bashi suna Abdullahi ya bashi Habibullahi ya bashi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad Ahmad Hamidin Mahmudu wahidin mai nasirun afifin da haya sun da yiro mudaharun nasirun nabiyir rabiyir ramati nabiyir taubati harisun alaikum alumin shahidun masulin mubashiru nazirun munzirun nurin sirajin misbahun hudan madiyu munirin da'in mas'ubun mujibun mujabun afuun waliyun haqul qaimin aminin ma'amunin karimun mukarramun makinun matinun mubinun zuku wati zu makanatin zu izu zu kwali mudiyu fada misi ramati bushira gausin kiyasu ni'matillahi hadiyatillahi irwati ruzqa siratillahi siratil mustaqima zikrillahi sayfillahi khairu khalqillahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Our prophet is the prophet of son of Adam. Our prophet is the prophet of Annabi Ishaq. Our prophet is the prophet of Annabi Musa. Our prophet is the prophet of Annabi Ilyasu. Our prophet is the prophet of Annabi Yus. Our prophet is the prophet that insect and man never ever second angry with him. He is he, Muhammadin Rasulullahi. Our prophet, he is the one that Allah give him all the enjoyment of dunya and akhirah. Our prophet, he is the one that if he sleep, he hear any conversation. Our prophet is the one that Allah said to him, Afallahu anka. Our prophet is the one that Allah said to him, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Our prophet is the prophet that anything and everything greeting him. Our prophet Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya mazu mazu mai ganin Allah gabaki daya ya mazu mazu wanda yake ganin aljanna su zo su gayyata su gaishe shi ya mazu mazu wanda yake cikin kasa su gaishe shi ya mazu mazu wanda yake ta da gawa ta kaice ya ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi kaga mai karfin duniya da kiyama kaga wanda shi kare Allah zai ba ceton bayin shi kaga wanda shi kare zai je fuskata Allah shi kaga da shi kare Allah zai so ya ce ai ya Mahmudu kai ne nawa ne wai waye assalatu wassalamu alayki daya gatan duniya da kiyama uwa ta gari tushen tarbiya hanyar ku kare ake bi a gama lafiya bakin ki ne kare baya ƙarya ƴaƴan ki ne hasken duniya da samaniya yaran ki ake yi aljanna sidiya mai dubun masoya yar bayo sharifiya ikon Allah ki fi kowa godiya zama da miji dole a zo wurin ki a goya sai yara ki fi kowa ƙarkin zuciya sama zuciya ta salama ya zama tushen lafiya dan ki ne sidi na annabi umma ta bani dukkan kadiya to ce rai mai tsarki daga Allah fadi ki shine gaskiya ke ce asalin dacewa ga baki daya ke kadai ke kallon iya ruwa ya sama sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu akaba manzon Allah Allah ya kusanci da Annabi Muhammadu ba tare da bata lokaci ba akwai na nesa ya mado kusa dan yanzu za a shiga aiki na yi tuya kuma na manta da albasa akwai wasu yara ƴan matasa guda uku na shababu rasulullahi al'azam suna wannan wuri su ma ƙananun yara ne sai hazaƙa
wanda bai gansu ba to ya matso kusa za su zo za su yi kasira